Amdaushe, na kayi wanka kayi kwalliya har da hula, ina za ka je? Gwagwa ta Kaduna ita ce ta kira wuri. Oke, a yana da kyau. Amdaushe, dama akwai wata magana. Gidan sarkai na sun ce in je zani wata magana, ya kake gani? Da abin da za su faɗa ma, kar ka kuskura ka saurare su, kar ka yarda da su. Sabida ne. Domin tsarin banza ne. Oke, to na gode. A me ya dan kwambo? Mun yi magana da Falalu ya dorayi, ya ce za a cire ka a kin shi na gidan Badamasi. Ka kiyaye ni kaka gani kamar jemaje a farwaya wallahi ko tanki ne kai sai in kwance bakin tantanka. Haka ce, to bari mu magana da bazuka. Bazuka kaji me yace? Lahi billahi allazi la ilaha illa huwa. In ka ƙara magana. Me za ka yi? Sai ka haɗe haƙoranka 30 a cikin cikinka. Wallahi zaka. Oke, hauka ce, to zan yi maganin ku. Mu gidana, da doke mun dan kwambo. A haka kumburin biredi? To ka kiyaye. Ai kawai ya yi sa'a yau Juma'a ne. A yau ta kuta hali.